wallahu ta'ala. Malam, cikin ibadoji da yawa da ake a cikin waɗannan kwanaki shi akwai ibadan malam itikafi. Malam, dan ƙara haske zamana akan itikafi a gurguje. To la shakka kamar yadda muka faɗa, shi itikafi shine mutum ya yanke dukkan waɗansu alaƙoƙi na duniya, ya koma kawai alaƙa da lahira. Wato shi yasa mutum in ya je hatta a masallacin annabin Allah yakan yi bukka ne a gefe, inda zai shige ya zauna ya shagaltu da abin da ya shafi lahira. Shine itikafi, wanda zaka keɓe kanka don ambatan Allah, karatun alkur'ani, zikirai da sauransu. Wannan shine abin da zaka rinka yi itikafi. Ka yanke daga dukkan wata alaka ta duniya, alaka da iyali, alaka da kowa, kamar inda Allah yake wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kuma masallatai ake yi. Me yasa aka ce masallaci? Masallaci shine gurin da Allah yake so. Kuma me ake yin a masallaci? في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. menene yakhafuna yawman, kaga guri ne da ake neman lahira. Shi yasa aka ce itikafin ayi shi na, baka zuwa ziyara, baka zuwa gaisuwa, ba a zuwa a gaishe ka, ba abin da zai fitar da kai sai wata bukata irin ta dan adam, kamar yadda Aisha hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, baya fitan yana itikafi sai dai idan wata bukata ta dan adam ta kama shi, kuma babu a gurin kafin ya shiga gida, tunda ba irin masallatan zamani bane suke da shi a da. Amma yanzu kusan zaka samu duk wani abin da kake bukata yana nan a kewaye da masallacin da kake itikafi. Saboda haka wannan a sani kuma cewa kar mutum ya amfani da dama ya guje wa waɗansu mas'uliya, waɗansu abubuwan da suke nauye-nauyen da suke kansa, ya bar su ya zo ya tare a masallaci. Hadisi ya tabbata mustadrakul hakim wa mu'jam at-tabarani, hadisi Abdullahi ibn Abbas yace da mutum ya je ya biya bukatan mutane ya fi ya zauna itikafi shekara 10. So kar mutum ya dauki itikafi ya bar abin da yake wajibi a kansa. Misali ko ma'aikaci ne, kaddara kana aiki a nan gurin, idan ka shiga itikafi wannan abin da miliyoyi suke amfana da shi zai samu matsala. An tambayi Sheikh Salih bin Uthaymin rahimahullahu ta'ala, yake ce an tambaye shi cewa mutum ne a inda yake kusan unguwar ko garin mutane suna amfana da shi, kusan shi ne garkuwa na abin da ya shafi addinin mutane, wajen fatawa, wajen karantarwa, wajen sallan tarawih, sallan tahajjudi, amma sai ya kyale su ya taho Makka masallaci umra da wannan bukatar sa ne shi kai. Sai ya ce to ya gina gidan sama ya rushe gari gaba ɗaya. Subhanallah. Wato wannan abin da yi ba shi yafi ba, amfanan jama'an nan da ya fi alkhairi sama da tahowansa umra. Subhanallah. Kenan abin da ya kamata a lura anan, kuma wannan hadisi ke tabbatar da shi cewa idan ya kasance shi kuma itikafi bayi da iyakaci, magabata sun fahimci itikafi ko dan lokaci ka zauna a masallaci da nufin itikafi ne. Inda ka zauna cewa zan zauna dan awowi, dan lokaci in yi itikafi, wannan ka yi itikafi. Ala gida fa? A ba a yi a gida. Wani lokaci shi ma misali mutum ya kulla kanshi a misali kila yana da wani side ne a gidan shi kadai, misali ba wanda ke shiga. Wannan ana kiran shi itizali ba itikafi ba. Ya kaurace musu da ba itikafi. Ko dai halwa ne. Yawa to ya ce halwa yake yi ba abin nan ba. Saboda ka ba a yin shi sai a masallaci, tunda Allah ya hada shi da masallacin da akwai tattaunawa, akwai wanda suke ganin cewa masallacin mai zamana, wanda suke ganin sai masallatai guda 3 nan kadai, wanda suke ganin sai masallacin da ake juma'a, wanda kuma suka ce masallaci dai kowane masallaci, tunda al-masajid aka ce allil istighraq ne. Saboda haka dai al-muhim mutum ya samu masallacin da ake juma'a ta inda ba zai fita ba, ya tsare kansa, ya keɓe, ya san kuma cewa ya keɓe ne don wannan ba don tattaunawa, zai iya ma ya kashe wayoyinsa misali. To
to amma in ya sa akwai wani abu lalura kuma dole ne kamar yadda annabin Allah yake ce wani abin zai kan iya tasowa abin nan matansa sukan kawo masa ziyara wani lokaci yana itikafi Aisha takan ce wani lokaci yana itikafi ya leko da kansa ta wanke ta tsefe masa kansa tana cikin al'ada duk dai irin waɗannan abubuwa wanda abin nan ba za su dai zama sun ɗauke masa wato hankali akan abin da ya zo yi ba.